Kafin mu fara aikin nan zan faɗa muku doka na. Dukan abin da zan ce ni ba a wuce gona na. Amma ku sani tarkon kifi shine tana. Ku biya aniyar kura kafin tafiya ta yi nisa. Boka kake ko malam mun zo da bukatar mu. An tayo bukatar ku komai kuka ce yayi. Turin fasha shirgi. Lallai haka din yayi. To shin wai wace ce maganar ki tana nisa? Shashirgi kishiya ta ce ban san matsalan nan ba. To ke matsalan nan ki nemo kwabaton shanu. Na can makwabtan China shan shanu. Ni na yi mafarki ne na auro ɗan sarki. Shin ɗan wani sarki ne bai da hakorin baki? Sunan kasar su jariri ba tafiya sai bambu. To waye kan layi ya shigo layi na maza? Ni tambayar guda ɗaya ce ba wani maganar banza. Korona kan ajin sun mata ta ko kuma na maza. Wazo mara da ta karɓa ba ta duba wajajen nan ba. Ni mai gyaran mota ne rannan na yi mamaki. Ina gyaran mota ta juye ta zamo keke. To ai matsalar ta ka ta zo ta gidan sauki. A Savana ana yin haka karma ka yi mamaki. Musamman in garejin fadama ce ta rake. Rumfa shashirge matsala ta kwaya dai. Yaushe ne za a yi hanya daga TV zuwa Turai? Kwanan nan har an fara nefa suka ɗauke wuta. Tambaya guda uku ne na taho na yi maka nema. Ta ya zan fi kuɗi suna abide ni kamar nama. Ina so zan yi gini kuma daga can sama zan soma. Ina so in kira nan ba in rike ta muje tare. Ma'ana ka rike ta kuje gun wanda kake nema. Musamman ma nan bannan da yanzu nake nema. Wannan karamin aiki ne. Amsar ka tana kundin kakan kakana. Sai mun fi shekara 1000 ba mu zo kan shafin ba. In za ka iya kuma in ɗauko shi mu dudduba. A sha shirge ka bari gobe na dawo.